Assalamu alaikum ‘yan class, wannan shine darasinmu na yau. Za mu tashi haɓakar harshe da yaɗuwarsa. Haɓakar harshe da yaɗuwarsa. Harshe kamar saiwar bishiya yake, yana haɓaka kuma yana haɗuwa. Haɗuwar harshe a nan yana nufin bazuwarsa, ya zamana ana amfani da shi a wurare da dama, ba sai ƙasar tushensa ba. Haɓakarsa kuwa a nan ta danganci ƙaruwar ingancinsa ta wajen are-aren kalmomi, ƙirƙire-ƙirƙire wasu kalmomi, da iya amfani da harshe a fannonin ilimi daban-daban, da sauran irin waɗannan. Dalilan haɓakar harshe da yaɗuwarsa suna da yawa. Kaɗan daga cikinsu ne yaƙi ko ɗaura saboda gudun wata annoba ko yunwa, haka ma fatauci ko jaura, tare da sauran irin dalilan da suke kawo cuɗanyar mutane su zama hanyar haɓakar harshe ko yaɗa shi. Ba da waɗannan ma, amfani da harshen wajen rubuce-rubuce ko watsa labaru ta gidajen rediyo da jaridu, da koyar da harshe a makarantu, su ma dalili ne da kan haɓaka harshe. Irin waɗannan dalilan su suka kawo yaɗuwar da kuma haɓakar Hausa tun zamanin da har zuwa yanzu. A yanzu za ka sami Hausawa ko masu jin Hausa a wurare da dama a duniya, ba ma sai ƙasar Hausa kawai ba. Misali, Hausa yanzu ta zama ‘yar gida a manyan birane da garuruwa da ke gaɓar teku, tun daga Sudan har zuwa Senegal, kuma tun daga Damagaram har zuwa Gwanja. Sannan kuma ga zanguna Hausawa da yawa a ƙasashe kamar su Saudiyya da ƙasashen Turai. Yanzu Hausa ta haɓaka har ta zama harshen watsa labaru a gidajen rediyo ƙasashen duniya a Afirka da Turai da Sin da Amurka. Haka kuma ana koyar da ita har a jami'o'in duniya da dama. Sannan kuma yanzu ba fannin da za a iya koyon Hausa ba, na kimiyya ne ko na fasaha. Tambayoyi: ma'anoni nawa kalmar harshe? Tunda bidiyo ne, bari mu wuce darasi na biyu. Asalin harshen Hausa. Mutane suna ta yin azancin faɗi a kan asalin kalmar Hausa, yadda aka same ta da kuma lokacin da aka same ta. Wasu suna ganin asalin kalmar Hausa ya faro ne daga lokacin da Bayajidda ya baƙunci tsohuwar Ayyana a wajen birnin Daura, wato shi Bayajidda ya zo Daura ne a kan dokinsa, ya kuma sauka gidan Ayana a lokacin da ake wahalar ruwa. Dalilin wannan wahalar ruwan kuwa shi ne wani maciji mai suna Sarki, wanda yake cikin rijiyar da mutanen gari ke samun ruwa daga gare ta. Idan kuma ba ranar da macijin ya so ba, ba wanda ya isa ya ɗebi ruwa. So a nan zan tsaya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu zan ci gaba daga inda muka tsaya.